Dr. Ahmad BUK can malamin addinin musulunci ne, tsohon malami ne a sashen larabci a BUK. An haifi Ahmad BUK a Ghana. Sheikh Ahmad Muhammad Ibrahim Bamba, wanda aka fi sani da Ahmad BUK ko kuma Ahmad Bamba, ya kammala karatunsa a ɗaya daga cikin manyan makarantun Ghana. Haka zalika ya yi karatu a Saudiya. Bayan nan ya dawo Najeriya ya yi karatu a Jami'ar Bayero da ke Kano, inda ya karanta dakta. Ya auri mata uku, ba rasuwarsa ya bar mata uku da 'ya'ya 30 ciki har jikokinsa. Akwai fassarar littafin Muwadda Malik zuwa yaren Hausa a ranar 1 ga watan Muharram na shekarar 1443, wanda Gera Oil ya ɗauki nauyin bugawa. Ya kasance wani alheri ne don ba da gudunmawa a addini a Najeriya da ƙasashen waje. Haka kuma ya kasance mutum mara tsoro wajen yaɗa sunna tun lokacin da kowa yake jin tsoron yaɗa ta. Dr. Ahmad ɗin yana da shekaru 80 a lokacin da ya bar duniya a shekarar 2022. Ya rasu ne a ranar 7 ga watan Janairu 2022, kuma an ce 2022, daidai da 4 ga watan 6 na shekarar 1443, asibitin koyarwa na Aminu Kano, bayan ya sha fama da jinya. Kaɗan daga cikin takaitaccen tarihin shi kenan. Daga ƙarshe muna cewa Allah ta'ala ji kansa da rahama, kuma ya ba iyalansa haƙurin rashinsa, amin ya Allah. Duka anan muka kawo ƙarshen wannan shirin. Idan wannan bidiyon ya burge ka, ka danna mana alamar like don wasu su ma samu su amfana.